Alhamdulillah ma hasada sai dai su mutu domin kuwa an shirya an samu daidaito tsakanin gwamnatin jihar Kano da komandan Hisba wato Sheikh Malam Aminu Daura Allah Ubangiji ya ƙara hada kansu ku biyo mu. Al-Fawzan TV tashar al'umma. Assalamu alaikum warahmatullahi wa barakatuhu jama'a, barkamu da sake kasancewa a wannan tasha mai suna Al-Fawzan TV. Idan kai bako ne ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Ayi hakuri domin za a iya samun hayaniya ko surutu a cikin wannan video. Abin da ya faru saboda rashin natsuwa ne domin doki da muke yi na gabatar muku da wannan sabon labari da ya ishe mu yanzu babu da daewa. Labarin ku da muke samu shine a daidaiton da aka samu tsakanin gwamnatin jihar Kano ta Alhaji Abba Kabir Yusuf wato Abba Gida-gida da kuma shugaba komandan Hisba wato Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daura. Hakan ya faranta mana rai domin ko an samu daidaito, an fahimci juna, an kuma samu an kawar da shedanin da ya shiga tsakani wanda yake so ya farraka kan al'umman jihar Kano tsakanin manya-manyan waɗannan jikogi guda biyu. A idan ba a mance ba, an ta samun kalubale ko in ce ta taburtsa tsakanin waɗannan bangarori guda biyu a kwanan nan, domin kuwa abin da ya fi triggering ko a ce ya sa dana wannan al'amari shine Kadiyar Murja Ibrahim Kunya wato shahararren yar TikTok wacce kamata ya jawo maganganu a tsakanin al'umma musamman na jihar Kano. Sai dai kuma daga bisani bayan an kamata din ne kwatsam sai aka ji labarin cewa wai ta gudu ko ta bace daga gidan yarin da aka kai ta, wanda alkali mai shari'a yayi umarni da aka ta gidan kaso a tsare ta na wani lokaci kafin a zo a ci gaba da yi mata shari'a. Kaita wannan wuri a tsare ta yasa aka ga aka ce kuma ta gudu, hakan ya tayar da tarzoma yasa mutane suka samu abincece kuce a kai, wanda da bincike kuma sai kuma aka samu ta aka ce an same ta a gidan mahaukata wanda an kai ta a yi mata magani. To kuma dai menene wannan shine asalin makasudin abinda ya janyo wannan cece kuce, domin al'umma da dama suna ganin cewa ita Murja ba za ta rasa nasaba da gwamnatin jihar Kano mai ci ba ta Abba Kabir Yusuf Abba Gida-gida, domin kuwa suna ganin cewa tana da daurin gindi ne a gwamnatance, tana daurin gindin da yasa take duk irin waɗannan abubuwa da suke yi, wanda mutane suke ganin cewa ya saba ma tarbiyya, ya saba ma addinin musulunci, kuma wannan abu yana faruwa ne a ƙasa ta Kano. Ƙasar Kano kuwa kowa ya sani tushe ne na addinin musulunci a arewacin Najeriya, duk da cewa ma ana ganin cewa duk duniya babu inda ya kai arewacin Najeriya musulunci, to kuma Kano ita ce a gaba. Don haka ake ganin wannan abubuwa da 'yan TikTok da Murja da ƙawayenta suke yi hadi da haɗin gwiwan 'yan Daudu suna yin abubuwan da bai kamata ba na baɗala, to wannan shi ya jawo cece kuce matuƙar gaske. Ana haka babban tuhuman da ake yi masu 'yan Hisba shine wai suna runguman mutane, suna jefawa bayan Hilux su waɗannan da ake zargi irin su karuwai da maɓannata da matan banza da 'yan Daudu, suna biyo suna runguman suna jefa su a bayan mota. Hakan yasa shi kanshi Abba Kabir Yusuf din ya fito ya ɓara akan cewa dan menene su ƙungiyar Hisba za su rinƙa yin haka. Su fa Hisban nan an kafa su ne domin su gyara tarbiyya, bai kamata a ce suna runguman mata suna jefa su a bayan mota kamar awaki ba, kamar yanda ya ce. To amma dai mutane da yawa sun fito sun yi mashi kalubale, sun caccaki wannan zance nashi, kuma suna ganin cewa wannan magana da ya yi ma ya ɗauki ɓangare ne, domin ko ɓangare ne guda biyu, da ɓangaren su Hisba ɗin da ɓangaren su kuma su Murja 'yan TikTok waɗanda suke korafi akan hakan.
domin a kwanakin baya akwai ƴan TikTok da yawa ne suka koka akan cewa dan me za a rinka rungumar su, wasu ma matan aure ne amma dan an je an kama su a hotel sai zamana ana rungumar su ana daukan su ana jefa su a bayan mota a matsayin su na masu laifi. To kaga kenan bangarori guda biyu ne, tunda ko bangarori biyu ne sai aka ji gwamna ya dauki wancan bangaren, wato ya goya musu baya kenan a fakaice, dan ya ce abinda yan hizba suke na a dauki mata ko maza masu laifi a jefa su a bayan mota a bayan Hilux lalle ba daidai bane ba. To amma ya mance da cewa yawanci waɗanda ake kamawa din ana tuhumar su ne da badala na fasikanci, yawanci ana gan cewa mazinata ne dan an je an kama mace a hotel ko kuma ana fasikanci an kamo ta an tayi kokarin guduwa an kama ta an jefa ta da karfi karfa karfa a bayan mota. Ai hakan wanne ne yafi girma, shin kama ta ne yafi girma yafi banna ko kuwa a abinda aka je aka tadda suna yi ana tuhumar su da shi shine? To wannan dai abubuwa su ne wadanda suka tada hazo, amma dai alhamdulillahi manya sun shiga magana, musamman manyan jihar Kano da manyan malamai na kasa baki daya sun shiga magana sun tsawatar ma gwamnatin jihar Kano, sannan kuma an ba da shawarwari an kuma kawo mafita, wanda hakan muna fata ya zama alkhairi a al'umman jihar Kano da kasa baki daya, domin kuwa makasudin hizba shine a kauda banna da badala da wasu munanan laifuka da ake yi a bayan kasa, wanda kada amince fa wa'innan laifuffuka yan sanda da soji ba su isa su iya kawar da irin wannan badala ba, idan ba irin su wa'innan kungiyar hizban ba. Kungiyar hizba kuwa da aka kafa ta tushenta a Kano ne, amma alherinta ya yadu a wasu jihohin kamar jihar Zamfara, su ma sun karbi wannan al'amari na hizba. Jihar Kaduna ita ma tana kokarin karba ko a ce ta karba, duk da dai ba a riga an kaddamar ba. To amma sai gashi irin wannan abubuwa suna shiga, kuma da za a samu haka din a ce kowace jiha an kafa kungiyar hizba din domin kawar da irin wannan badalan, sannan kuma a dauki malamin da aka yadda da shi ake ganin yana da jajircewa irin su shi malam Abishek Aminu Ibrahim Daurawa din sa'o'insa da ke kowane jiha, domin a kowane jiha za a samu sa'ansa, sai a dauki wannan malami a daura shi akan shugabancin ya zama shine babban kwamandan hizban. Lallai hakan zai haifar da damar ido, domin koko a Kano mabannata zaka ga da a kira musu yan sanda suna ganin gara, da a kira musu hizba gara a kira musu yan sanda, ko a kira musu civil defense ko irin makamantansu, domin ko karfin da hizba take da shi lallai karfi ne ba dan kadan ba, karfi ne wanda ya wuce duk tunanin mai tunani, kuma hizba ba wai iya kawai ta kama masu badala ne ba, a duk wani abin da ya shafi irin hidiman auratayya ne, hidiman fada ne tsakanin al'umma, hidiman bashi ne, hidiman wane ne, tana da al'amura da yawa, bangaren kame-kame kawai bangare ne kwara ɗaya da ke cikin hizba. Don haka dai muna ba ma sauran gwamnoni shawara gaba ɗaya kan cewa lallai a gabatar da wannan hizba a sauran jihohi, domin kuwa zai yi tasiri matuƙa wajen rage laifuffuka da mutane suke yi, domin shi zuciyar ɗan adam ko musulmi ne ko ba musulmi ba, an gina zuciya da son sha'awa-sha'awai na ɓanna, don haka dole ita zuciya sai ana control ɗinta, sai ana tsawatar mata. To don haka idan kai baka tsawatar mata ba sai a kafa hukuma wanda za ta tsawatar maka, don haka dai muna ba da shawara akan kowace jiha ya kamata a ce sun kafa nasu hizba din. Allah Ubangiji ya taimake mu, baki su danna mana subscribe in yau ka fara kallon wannan tasha, in kuma ka dade to kayi sharing sannan kayi likes sannan ka faɗi ra'ayinka a comment section, da kuma irin malaman da kake so a in an kafa hizba a kowace jiha ka faɗi sunan jihan ka faɗi sunan malamin da ya dace da wannan komanda. Mun gode da kasancewa da wannan tasha ta Alfauzan TV, sai ku tare mu a video na gaba inda za mu kawo muku wasu sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.